Nasir. Na ga 'yan mata guda uku sun ci kwalliya su uku, a cikin suwa zan zaɓa bara na jarraba sa'ata. 'Yan mata a cikin ku guda ta zo, wadda ta fi kyau ita za ta zo. Na ga kun yi shiru, a guda ta zo. Dan Allah ku turo guda, to ni bara na zo tunda kun zuwa. Zan jaraba sa'ata. Na gan ku duk kuna da kyawu, amma bara na yi tsakanin gizo da ƙoƙi. A ina wuta ta fada? A gidan ɗan Audu Makeris. Binta nuna mana gidan gaskiya, ba gata nan ba, a'a bai ba sai na sake. Binta nuna mana gidan gaskiya, ba gata nan ba. Kai an samu matsala, ya aka bi ba, bara na sake dan Allah ku ya kudi na sake. Tsakani Binta ke ta nuna 'yan mata, ke ta nuna. To kun ga ta nuna ta, na yi muku gwalo, ke ma yi musu gwalo. Na ci ke na ci a canke. In an tambaye ni a ina na ciyo ki, zan ce a tata. Kai ki haƙuri da wasa nake shashatau, ina miki wasa ne shashatau, ba a caca ba, ya haƙuri. 'Yan mata za na ba ku labari irin abin da zan mata idan har na aure ta. Za na ba ta gata ma, za na ba ta mota ma, za na kai ta Makka ma, kana zan yi miki kishiya. Ke da wasa nake, please shashatau ba zan miki kishiya wallahi, please ba ta kudi. Yawa kin haƙura. 'Yan mata na gama na fi ki kyau, ƙawayenta kun san na fi ta kyau, ke ma kin san na fi ki kyau. Dan haka dole ne ma in ja miki aji, kalle ni kyakkyawa yaro ne mai aji. Kin san iri na, ai muna da jan aji. ‘Yan mata juyo, dan Allah waigo, na ce ki ji ni, ba da su nake ba, kar ku janye ta. Ƙawayenta kuma ina son ku, kun san ina yin ku, kun bani ƙawarku, na dace da ita. ‘Yan mata, me zan miki ki ji daɗi? Ina da kuɗi fa, iyayena manya masu kuɗi ne. Ba mu fa yana da kuɗi, ‘yan mata mu masu kuɗi ne. Ba mu yana da shaguna a Kwari da Singa da Sabon Gari. Ke kuma sirena kamar ke gidan Malam Shehu ce. Wayo ya kuɗi, please da wasa nake shashatau. Ni na manta ban tambayi sunanki ba, dan Allah baby faɗa min sunanki min, ina ji. Allah ya sa sunan naki da daɗi, dan kin yi kama da 'yar gidan Malam Shehu. Allah ya sa sunan naki da daɗi. Kan na da laure ko wanda kande ko wanda lantana ko wanda kandala. Ya kuri da Allah, ya za ku tafi da ita, dan Allah ku tsira ta. Kiya kuri da wasa nake shashatau, dan Allah kai, dan Allah ki so ni. 'Yan mata da wasa nake barkwanci ne.